Yau mun ɗauki mata 600 across the 4 local government. Mun empowering ɗinsu da deep freezer mai capacity 200 liters. Kuma mun yi shi ne based on ƙungiyoyin nan na mata wanda suka yi muna korafin cewa ba su taɓa cin gajiya ba. Muka bi su yanda muka bi su lokacin da muke campaign, haka muka bi su inda suke meeting, wuraren su da suke meeting, muka zakulo su suka ba mu certificate ɗinsu, suka kawo wakilansu, kuma muka ba su deep freezers ɗin nan masu capacity 200 liters don su je su kai musu a kungiyance. We must articulate, we must articulate, Tinubu Shaktima can connect, my soul can connect, oh my soul can connect, my soul can connect, oh my soul can connect, my soul can connect, my soul can connect, my soul can connect, ambassador. Wallahi kun ci zero. Sun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Sun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Sun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Wallah kun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Sun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Su kun ci zero. Mu ƙara shirya kayan mu. Sun ci zero. Sunana Umar Jibril Gade, shugaban karamar hukumar Mashegu. Kasan wanga aikin min sulhu aikin da ya saba ne, wanda ke za ga shi duk lokaci yana tunanin cewa menene ya kamata yi domin tallafawa mutanen da yake wakilta a federal constituency. So na san lokacin baya ya raba motoci, ya raba waye da sauransu. But this time around na ga za raba deep freezer saboda mata su samu sana'a da za su yi. To kuma kaga tallafawa mace babban abu ne. Matan su daga Mashegu, na ga na addressing duk wanda zai daga Mashegu. Idan muka samu mace ta sai da deep freezer tare za mu anshe shi. Kowa an ba shi abin gado a tallafa mishi. Ya je ya ajiye deep freezer nan yau ko ruwa kake kullawa ba za ka rasa abin za ka taimaka mishi da shi ba. Amma idan aka waye gari maka baki muka tabbatar cewa kin sai da abin za mu bi abin da mu anshe shi. Sai mu duba wanda da ke fito, sai mu duba waye masu bukata sai mu ba shi wannan abin. Da kuma na imani har ga Allah irin halin da ake ciki da irin bayan da muke masu da irin halin su karanta da su cikin su. Na san Mashegu ka ga mu bane cewa wani ba. Matan da aka ba mu freezer nan mace 70 ko wala da amfani shi da ya kamata fiye da abin da aka ta faruwa a baya. Ana Farid Habibu kuma lida na wushi shi lokal government. Mun zo nan ne saboda tallafi da ya tallafa ma mata gajiyayyu saboda su dogaro a kansu. Wani irin abu suka cika jari da suka samu? Sun samu firiji wanda kuma yana ganin zai iya taimaka masu da za su yi sana'a da dama da zai za su taimaka ma kansu ajiye yara da suke da su. Na samu kuma na gode wa Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Zama me zaki da freezer ga? Zan iya sai da soko, kunun zaki, kunun aya da kaya dai da ba za a rasa ba. Fatu Bala daga Mashegu, women leader na Mashegu da Kagani. Muna taro ne na Abdullahi Garba mai sola wanda yake taimaka ma mata na ƙasa Bushishi Kwantagora Mariga Mashegu wanda yake taimaka ma mata da jalli da firiza domin su samu abun yi. Kasan shi adali ne kuma yana adalci fiye da yadda ake zato. Gaskiya mata ina ba ku shawara don Allah ku taimaka ka a sai da wa'annan kayayyakin a je a yi amfani da shi a kulla soko da kunun zaki domin mu samu mu taimaka ma yaranmu da mazajenmu. Da sunanki? Sunana Aminatu Alhaji Jamilu. Mun gode kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Me kika samu? Na samu kyautar firiza. To me zaki da shi? Zan yi kasuwanci. Allah kuma ya taimake mu. Sunana Bashir Atake, shugaban masu yada labarai na gidan Hon Abdullahi Idris Garba dan majalisa mai kintan Kwantagora Mariga Mashegu Shishi da karamin hukumar Kwantagora nake ne. Yes. To me zaki ci a kan taro? Gashi mata sun taru da dare. To taro ne wanda dama already Hon Abdullahi Idris Garba ya saba. Duba da yanayin halin da ake ciki ne yaga ya kamata. Sai ya ce bari ya tallafa wa mata 600 da furiza domin su ƙara samun abubuwan da za a ƙara tallafa ma kai da dogaro da kai. Insha Allah ya bangaren gaba ne idan ban manta ba ko shekaran jiya akwai list wanda ni na fitar da shi na bangaren karatun ɗalibai
na kwanta gore mu riga mu shauku shi akwai ɗalibai 630 da shekaran jiya muka fitar da list wayanda ya biya mu kudin makaranta kakkace a matasa ma yawwa matasa ma muna nan ba wai mun manta da su bane saboda na ce maka wannan na mata ne in kuka duba mata ne 600 zalla ba namiji so za a zo a yi na matasa a lokacin da za a yi na matasa kuma za a gayyato matasa ne a empowering ɗinsu su ma su je su kafu da kansu a wani zantawa da muka taɓa abokai ne na mu sun ci zero mu ƙara shirya kayan mu